من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, tsira aminci su fara tabbata ga annabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallama. Ina da farko ina miƙa saƙon barka da sallah ga mahaifina Alhaji Ismail Jibril Gimbawa, mahaifiyata Binta Alhassan Gimbawa, sannan matata Fatima Aminu Gaya, da mutanen Gaya musamman Makendawa da kuma UMC. Ina gaida ɗana Malam Jafar da ‘yata Hafsa wanda muke kira da Siyama. Ina gaida yarinyar gidana Maryam, sannan ina gaida ‘yan uwa da abokan arziki. Ina gaida abokan gwagwarmaya na addini musamman tafiyar salafiya, da'awar salafiya. Ina gaida abokan gwagwarmayar siyasa musamman siyasar mu da muke ta yanzu ta NDC Kwankwasiya. Ina gaida sauran jama'a. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana wannan sallah, Allah ya maimaita mana ta baɗin baradada. Allah Jafar, me zaka ce? Zan yi magana akan magana ta nama. Ina magana akan Binta wacce ta riƙe ni ta Gimbawa, Allah ya mata albarka, da Alhaji Ismail ma Allah ya mai albarka. Kowa da kowa na Gimbawa Allah ya musu albarka. Malama Shukura, me zaki ce? أعوذ بالله السميع العليم